عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. نعم. idan ba manta ba wancan sati mun tsaya inda Allah yake cewa allazina yadhkuruna Allah qiyaman, su ne waɗansu bayi wanda suke ambaton Allah a tsaye. Allah ya sa mu na ciki, kada mu dinga bata lokutan mu ambaton wani abu na daban. wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. duk wani sakon ɗaya da ya gifta ba ka yi aikin lada ba, ka yi asaran shi, ba zai dawo ba. shine Allah yake cewa wal asr innal insana lafi khusr. sakon ɗaya ya gifta ba ka yi aikin alkhairi ba, ba zai dawo ba. sai ka duba mai kike gabatarwa. Allah ya samu zama cikin salihan bayin Allah. to waɗannan yadhkuruna Allah qiyaman, suna ambaton Allah a tsaye, wa qu'udan, haka kuma koda suna zanne ne, wa ala junubihim, kai ko a kwance suke, kuma su ne wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suke tintintinin cikin halittan sammai da ƙasai, su zanna su yi ta tunani saboda duba girman Allah. ba wanda ya isa wa ɗannan abubuwan in ba Allah ba. shine wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, da kan suke cewa rabbana, ya ubangijinmu, ma khalaqata hadha batilan, baka halicci waɗannan abubuwan saboda wargi ba, saboda wasa ba. subhanak, darki ya tabbata a gare ka, faqina, ka tsare mu azaban nar, daga wuta. mun faɗi wani hadisi wata rana a nan, yan uwa da kyau a wani ko da yaushe, ko da Hausa ne ka dinka faɗa. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sa'ala aljannata salasa marrat faqalat aljannatu allahumma adkhilhu aljanna. duk wanda ya daga hannu haka yace ya Allah ka sani a aljanna, ba ɗaya ba, ya Allah ka sani a aljanna, nawa? ya Allah ka sani a aljanna, nawa? ita kanta aljannan da kanta za ta taya ka roƙon Allah ya sanya ka a cikinta. wa man istajara minan nar thalatha marrat faqalat an-naru allahumma ajirhu minan nar. duk wanda ya roƙi Allah ka tsare ni daga wuta sau uku, in ji annabi, ita kanta wutan ne za ta taya ka roƙon Allah, Allah ya tsare ka daga shiga cikinta. duk wanda ya shiga wuta ai ƙarshen lalacewa ya kai matuƙa. ai ko a duniya ne aka je ka a prison, kowane mutumin kirki ne yake tafiya prison? a'a, ko ba haka bane? yauwa, ita rayuwar duniyar nan ana ƙara ta lokacin shiga irin rayuwa ne na lahira. Allah ka tsare mu daga wuta. rabbana, ya ubangijinmu, innaka man tudkhilin nara, lalle ya Allah duk wanda ka shigar da shi cikin wuta, faqad akhzaytahu, haƙiƙa ya Allah ka kai makura wajen tozarta shi. duk lokacin da aka ce yau ka shiga wuta, yanzu kana zanne a cikin familinka ko wasu mutanen da kake jin kunyansu a duniya, irin mutane na alfarma wanda kana jin nauyinsu, don Allah idan wani ya zo ya sharara ka da mari a cikinsu, mai maka? ai ko da budurwa ka yake hira, wani ya zo ya ce kai, sai wanke ka da mari, ai ya gaba da kai. haka ne? shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisi, duk abin da zai hada ka da matarka, wala tadrudul wajh, kada ka bugi fiskan matanka, kar ka kuskura kamari matarka, in ji annabi. wala tuqaddih, kada ka muzanta matarka. wani haka kawai kullun sai ya muzanta matarsa, dala dubata, wani hancinta kaman kofan gari, kai ka gana ka? to don haka fiska na daga cikin mutunci da ya fi ko ina kima a jikin dan adam. That is why cikin bautan Allah babu inda bawa ya fi kusanci da Allah sai ya ɗauki fiskan mai darajan ya maka ta a ƙasa. sujjada kenan ba? manzo Allah yake cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. inda bawa ya fi kusanci da ubangijinsa shine in yayi me, yayi sujjada. haka ne? yayi sujjada. to don haka fiska abu ne mai kima mai daraja,
to ana wajen